ga wasu hanyoyi da za a sace zuciyar masoyi. Akwai abubuwa da za su taimaka ka samu zuciyar masoyinka ko ki samu zuciyar masoyinki, ka mallake ta ko ki mallake shi, ka samu soyayyarta ko ki samu soyayyarsa. Ga hanyoyin kamar haka: riƙon amana, alƙawari, gaskiya, tarairaya, shagwaba, rarrashi, tausayawa, kulawa, kau da kai, kamar da komai ba komai ba ne. Kalaman sace zuciya su kuma waɗannan wasu kalamai ne da ake furta su ga abar ƙauna. Ɗanɗanansu ya fi zuma daɗi, ballantana sukari. Sukan sanyaya zuciya, sukan raunana zuciya, sukan ƙarfafa zuciya, sukan sa a sallamar da zuciya duka. Saboda shauƙinsu su saka masoya a cikin nishaɗi, a yi ta farin ciki. Kalaman yabo ga masoyi ko masoyiya. Khadija, ina son ki, kina matuƙar burge ni, san baki da girman kai, da fatan ‘ya'yana za su sami irin wannan tarbiyyar taki. Yanda kike mu'amala da ƙawayenki yana matuƙar ban sha'awa, kin iya zama da su. Khadija, kin san me? Wallahi kamun kanki yana tabbatar min da na yi zaɓi na gari. Gaskiya ki gode wa Allah, kina da haƙuri sosai, ga sanin ya kamata, ga kula da ɗan adam. Ina son ki, ka yi kamar haka ga masoyiyarka ko ki yi ga masoyinki. So yakan sa nishaɗi. Ku kasance da mu a shiri na gaba, inda za mu kawo muku kalaman ƙara kusanci ga masoyiya.